بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد أنواع ماسوبي بيان wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mana sallamar addinin musulunci wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin mu kenan yau na 57, kuma muna magana akan al-idgham kama qulna bin nisbati li baqiyatil huruf ma ada حروف المد واتن لا بالنسبة للنون الساكنة والتنوين. wancan darasi da ya gabata darasinmu na 55 da darasinmu na 56 duka mun yi almulahaza kafin mu ci gaba akan abin da muke akan al-idgham al-mutamathilaini as-saghir. yau ma za mu yi almulahaza ukhra ma'a madha. watan almulahaza ukra sune mawani'ul idgham al'am. kafin mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi idgamul mutamathilaini sagir, idgamul mutakaribain, idgamul mutajanisaini, wa la'alla mu je ga idgamul al-mutlaq, to za mu yi magana yanzu akan almawani'ul idgham al'am. dan mawani'ul idgham al'am, an ce a mawani'ul idgham al'am shine wanda duk duniyan makarantan alqur'ani ittifaqan babu wani malami ɗaya cikin qurra'u, cikin magabata ne ko a yan tsakiya ko a malamin yanzu, cikin su wanda yace za a yi idgham a wurare guda hudun nan. wato sanin su yana da muhimmanci ga duk wanda zai karatun alqur'ani. isa muka ɗauko su don mutum ya gane. mawani'ul idgham al'am arba'un, su wa'annan wadaren da aka hana yin idgham a kowane makarancin alkur'ani wuri hudu ne. wuri na farko an yakuna al-harfu al-awwal min al-mislaini ta'u mukhbirin, ya zama harafi na farko cikin harufan nan na mislaini, ma'ana addal waddal atta watta, mu ce atta watta addal waddal, duk da inda aka samu harufa guda biyu kamar yadda muka bada misali da wancan qad dakhalu, ai qad mun samu dalun, dakhalu mun samu fama rabihat mun samu ta gaba ma ta'un, kenan mun samu mislaini gata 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 gada gada gata gata. to idan aka samu wayannan harufa guda biyun iri daya, ba ina magana akan dalun ko ta'un kadai ba, a idan aka samu harufa guda biyu din mislaini, to ya zama ta'un ta farko ta zama mai ta'u mukhbirin aw ta'un dalatun ala almutakallim. wato ta'un ne da take nuna mukbir, ko kuma ta'un da take nuna ta'ul mutakallim. misalinsa shine nan idan mutum, mun ce ko malamai sun ce duk inda aka samu harufa guda biyu iri daya, to labudda min idkhali al-awwal fi thani fa yasirani harfan wahida al-mushaddada. to amma nan an samu harufa guda biyu din, amma mun samu ta wanda take sun hadu, amma ko ba ta irin waccan ta as-sakina bane. shine misali wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, kuntu gata, take bayan ta sai ka sake samun wata ta, kuntu turaba. da sai ka ce za a yi idgami anan, amma da ke yana cikin almawani al-idgham al'am inda al-ulama, la yajuzu al-idgham huna li jami'il qurra,
ba wani ƙari'in da yake yin idigami a nan wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba kuntu la taqul ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا هذا هو الإدغام لا يجوز لأنه موانع yana daga cikin almawani al'am kada ma wani ya ce hunaka shaykhun alladhi yaqra'u hakaza la yujid shay alladhi yaqra'u hakaza wa huwa min mawani al-idgham al-amma al-arba dai kenan an yakuna al-harf al-awwal ta'u dalla ala al-muqatab ya zama harafin farkon ta'un ce da take nuna na me al-muqatab idan aka samu al-muqatab wato wanda shi yake magana a wanda ake magana da shi idan aka samu ta'u na al-muqatab to wannan ita ma ba a yin idgami a ciki misali anta tu تقول أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين أفأنت ما فيه الإدغام لأنه من الموانع الإدغام العامة الأربعة جميعنا دقتين الموانع الإدغام الأربعة إذا ما فيه إدغام عند جميع القراء dukkan malamai ba wanda yake idigami anan da aka kada mutum yin idigami anan na uku an yakuna al-harf maqrunan bit-tanwin al-harf al-awwal maqrunan bit-tanwin ya zama harafi na farko yana hade da tanwini idan aka samu harafin farko yana haɗe da tanwini na gabansa ba shi ake magana ba alharful awwal ya zama maqrunan bitanwin to ma fihi al-idgham wannan ba za a masa al-idgami ba kaman me aka ce misali wallahu wasi'un alim na tanwin العين واسع التنوين ga kuma ainun a gabansa la taqul wallahu wasi' alim la babu wani ƙari'i da yake karanta wannan da idigami to kada wani ya samu wahamu yace to ai ya za a yi ga can in suratul munafiqun fatubi'a bi'a ala ai akwai waɗanda suke yin idigami anan bi'a ala qulubihim to ai shi ma mai bi'a ala qulubihim baya wannan kenan wannan wani babi ne can na Abu Amr wa dunaka al-idgam al-kabira wa qutbuhu Abu Amr al-Basri fihi tahaffala كيعلم ما فيه هدى وطبع على قلوبهم والعفو وأمر تمثلا wannan babin sa daban idgamul kabir sunansa kuma ba muna magana akan al-idgamul kabir ba na muna magana akan al-mawani al-idgam al-arba'a na'am na hudu an yakuna al-harfu muthaqalan harafin ya zama mai shadda ne idan aka samu harafin mai shadda ne ma fihi idigam babu idigami kun gane ko kaman mai fatamma wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi'10 فتم ميقات ربه 40 ليلة فتم ناكا ثقل فتم الميم
إدغام لأنه من الموانع الإدغام العامة الأربع عند جميع القراء. وهكذا وكر راكعا، لا تقول وكر راكعا، لا، يعني لوكتين ياي. نكتفي بهذا القدر وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.